Kawun Mama TV ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin mu mun gode. Wallahi gaba ɗaya bara mu ɗauna harka tun da zuwa kare. Assalamu alaikum. Barkan ku dai. Yawa to da farko dai zan gabatar muku da kaina. Yanzu dai wani sabon tsari ne samu kun san yanzu ana samun yan kwace da yawa. Shi ne muka so da sabon tsarin da zamu ringa taimaka mutane yadda ba za a kwace musu wayoyi ba. Yawa to yanzu kai a misali. Kaga wannan? Ka ganta bindiga ce ko? Yawa. To idan ɓarawo ya zo zai ma sata, gwada kawo wannan ka gani. Yanzu kamar yadda na karɓi bindiga, na karɓi wannan wayan naka. Kuma ga bindiga anan. Sai in ce zan tafi. Idan kuma ka bi ni zan harbe ka, za ka bi ni? To, yanzu kai kawo wannan ka gani. Yanzu inda na karɓi wayoyin kun nan, kuma ga bindiga anan. Sai in juya haka don tafi, za ku kama ni? In ce duk wanda kama za a harbe shi za ku kama ni? To sai na fara tafiya kamar haka. Duk wanda ya bi ni zana harbe shi, za ku bi ni? Ba za mu bi ka ba. Amma malam da duk wanda ya bi ni ce duk wanda ya bi ni ana nuna muku ne yayi. Duk wanda ya bi ni zana harbe shi, za ku bi ni? to ai wannan kuma sabon ta'addanci ne. Duk wanda ya bi ni zana harbe shi, za ku bi ni? Ba za mu bi. Duk wanda ya bi ni yace za ya fasa mai ke, za ku bi ni? Ba za mu bi. Duk wanda ya bi ni zana harbe shi, za ku bi ni? Ba dan ta'adda bane kuwa. Wannan sabon ɓarawo ne fa. Kuma ga bindiga a hannun shi. Hanya ba za mu bi shi ba kuwa. Da mun bi shi kuma fa zai iya rufe mu fa. Mu zauna kuma. Ka san nawa ne sai wannan? 35,000 fa. Awa duk wanda ya bi ni zana harbe shi, za ku bi ni? Za ku bi ni ba. Duk wanda ya bi ni zana harbe shi. Duk wanda ya bi ni zana harbe shi. Assalamu alaikum baba. Baba an dawo kenan. To baba. Lafiya lau baba. Lafiya lau. Yanzu ka wani tsawon tsarin da muka samu. Wato taimako ne wanda yanzu muka tsiro da shi. Ka san yanzu yan fashi, yan kwace sun yawa. To shine muke nuna wa mutane yadda ko da an zo ba lallai bane su bayar. Yanzu ka ga wannan buhun ne. Ka wannan buhun ka gani. Haka? Ka wannan buhun. Ka wannan buhun ka ne. To yanzu kamar dan bahi sai karba ya ce ka wani buhun nan. Sai rike shi haka. Bayan ya rike shi haka sai ya zaro ma bindiga. Sai ya ma haka sai in ka biyo ni. Kana biyo ni za na harba ma. Za ka biyo ni? To yawa kaga idan dan fashi ya so sai ya juya haka. Yana tafiya. Kana biyo za na harba ma. Ina. Bara ka biyo shi bai ko? Yawa. In ka misali zai ɗan ƙara tafiya. Na ce in ka biyo ni. Za na harba ma, za ka biyo ni? Yawa. To kai, ka bani mana. Wada ma ake, wato na ce in ka biyo ni in ka ƙara magana ce za na harba ma, za ka yi? Yo ai na gane ai. Idan ka ƙara magana za na harba ma, za ka yi? Idan ka biyo ni, za na harba ma. An yi wannan ba. Rawa ne bayan mun wayo ba. Ayya yaro bai san wuta ba sai ya taka. Dan Allah. Dan Allah dan Annabi. Wallahi na turo bala'i. Wallahi ina wasu lemanu. Wallahi rahmani rahim. Wallahi na turo bala'i. Ina ma na ga
da ba shi boye shi ni dole ne mani satan nan yo ina lillahi wa inna ilaihi wallahi ne yawa ma nake ji wallahi na kuma wallahi Isa lafa zai koya mu wannan satan ya hina da nayi gamo da hira me abun nan Haruna baban Bola wallahi zai koya mu wannan Alma ka zo kofar ɗaki na kai mun sata Allah ga wallahi ya dora wallahi Allah ya kuri ni wallahi ni ga kayan ka ni idan Allah ga kayan ka Allah ga kayan ka wallahi ga kayan ka ni har da wallahi takalma mani riga na ma wallahi ina ne wallahi ta ni na ƙara ma riga na wala ga rigar din mani din na ba dan na Inna lillahi wallahi na fara kalle yanzu ba an da namun kawai kai ya shiga garin nan kenan kai dai na ne sai daga tare da ƴaƴansu sai in tare da shi to ni ya zani da rayuwa na yanzu inna lillahi wa inna ilaihi kai wallahi na fara jin zazzabi inna lillahi wa inna din Allah din annabi ka hakuri din Allah din annabi wallahi ya taro bala'i kai inna lillahi wa inna